wani za ka ji ya ce ya sha maganin karfe amma wuka tana yanka shi. To abu biyu ke kawo wannan matsalai. Na farko, ko ba a baka gaskiyan maganin yin da yake ba. Na biyu, ko yin da aka yi faɗa maka yi shi ba haka ke yin shi ba. Shi ke kawo irin wannan matsalai. Zan baka wannan ciyawar, kar ka zo kana min tambaye. Ka natsu, bai jahi annabi Muhammadu ko da zuciya dubu ka haɗa za ta yi ma maganin karfe na yankan shakku wanda ba je ka dawo. Wannan ciyawan ka ganta, ana kakkara karfe da ita. Abu na farko wanda ake yi da ita shine maganin karfe sadida. Ana zuwa ran Lahadi ake zuwa ibatta, ko zobe ke hannunka ko waya, duk kayan da suke da karfe ko kuma kayan da suke da bel ko maballi na karfe zaka cire ka ajiye. Ka tafi shiga ta al'ada zaka yi. Idan ka zo zaka cicciri wannan abun, zaka zo ka shanya shi. Ba a shanya akan karfe. Ba a shanya kan karfe. Ya bushe ka daka. Dan Allah rika zuba shi a nono kana sha. Idan kai ka kwana uku kana sha, cikon na hudu nemi adda ko wuka, ɗora ƙarƙashin fulan ka kwanta bacci. Bata tai kwana uku ka ɗauko ta magani in ka karya za ta karu. In Allah ya da ko bata karu ba sai ta yi fata-fata sai ta lalace. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Idan sati biyu na ba ka sha, sati biyu ka gwada, in Allah da wuka ba za ta huda ka ba.